ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, yau darasinmu na yau za mu koya muku yanda za ka yi portable ɗinka ya bar baka matsala a kowane lokaci, ko in ce yanda za ka yi portable ɗinka ya bar baka matsaloli da dama wanda baka san ba kansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon ku gani yanda yake, ko in ce za mu shiga cikin darasin mu koya muku yanda za ka yi portable ɗinka ya bar baka matsala a kowane lokaci. Example, za ka zo sai ka ga portable ɗinka yana gwada ma wa'ansu abubuwa wanda kai ka rasa shiga parameter ka gyara su ka gaza. Na fari sai ga ka sa wani ko font da ekran ka rasa yadda za ka yi ka hudda shi, ko wani abin ekutar haka sun yi na ekutar ya gwado ma portable ɗinka ta bar vibration ko ta bar sone, ka rasa yadda za ka yi kuma ka hudda shi, ka nemi gurin ka rasa ya ne za ka yi ka hudda shi ka rasa. Ko bayan wannan ko ga application suna baka matsala, kai da zanen application ya kiya, ko kuwa application in gashi ya hau mai kuma baya aiki, shi ma za mu gwada muku yadda za ka yi ka gyara problem wannan naka. Ko in ce gaba ɗaya ma portable ɗin tana baka matsala gaba ɗaya, ka rasa kan gadonta, ta bi ta cakule ma ba reinitializanta ba za ka yi. Akwai inda za mu shiga mu gwada muku yadda za ka yi ka gyara ba tare da kayan reinitializanta, hankali kwance, done ɗinka duka suna nan, babu abin da ya ɓata. Na hudu, ko za ka ga connection ɗinka ba ta yi da kyau, ko kuwa kullum a turwaje ne kake, mutane suna katije, ko a deje kake, mutane suna katije, ko connection ɗin tana lantar da sauransu. To wa'ansu ya ga dandanan su ce kai kayan reinitializan portable ɗin gaba da a'a. In kun biyo mu cikin wannan bidiyo za mu gwada muku yadda za ka yi ka gyara matsalar wannan ba tare da kayan reinitializan portable ɗinka har ka ɓadda duka done ɗinka kan bidiyoyi kan fotunan kan dokiman ɗinka ba ka taɓa su. Bari mu shiga cikin darasin da wuri ku gani. Da fari za ka zo ka shigo parameter ɗinka na portable ɗinka, gashi na haka mun danna shi, zai baka wannan page haka, sai ka ja ka zo ƙasa, ga guri nan inda aka rubuta system, kuna ganin shi nan inda aka rubuta system, wannan shi za ka danna. Ka danna shi zai baka haka. Ni yanzu nan da Tecno ne nake yi Fubuwar Tura, kenan duk tana yiwa kai ba Tecno bane ba gare ka, me inda za ka shiga shine system. A kowane portable akwai system wannan, kenan sai ka zo ƙasa, ka zo ka ja inda aka sa option de reinitialization, kuna ganin shi nan, shi za ka danna. In ka danna shi zai baka haka wannan page, gashi na aka ce na fari reinitialization DRM. Me ke ni da reinitialization DRM? Bari mu shiga ku gani. Shi wannan reinitialization na DRM kama duka license in portable in yana baka matsala, shi da ka danna shi haka, kuna gani zai ce cette opération va supprimer tous les licences de cet appareil. In kana so kai continue ka danna OK, kenan baka so kai annule. To tunda ni koya muku ne nake yi, bana danna ba OK, kenan nan duka wani license in portable ɗinka ne duka zai reinitialize ya dawo sabo ba tare da done ɗinka ba sun ɓata komi kwa. Na biyu shine reinitialiser le wifi et les données mobiles et les bluetooth. Nan shi kuma kawa example, in connection wifi ɗinka ko connection ɗinka tana baka matsala,
da wani bluetooth shi ma yana baka matsala ga bluetooth ya hau ko wani abu ya rikice ma wani partage da sauransu, har dai connection in dai suna baka matsala, sai falafin da ya kaje kayan reinitialization portable ɗin gaba ɗaya. Nan za ka shigo, inda muka shigo wannan kun gani an ce tous les paramètres réseau seront réinitialisés y compris les suivants: wifi, données mobile, bluetooth. Kun gani shi kuma nan in ka danna nan kenan wanne kake so ka yi reinitialize données mobile ɗinka. Ni na yanzu Safaricom ne gare ni da Airtel, ina so danna Safaricom gashi nan, in daga na danna nan reinitialize wannan inda ake an blue wannan le parameter duka connection ita duka ko wajen connection ita duka yana reinitialize ya dawo sabo ya komo par default. Kenan nan ban da matsala, ka gani ban yi ba fardar in duka done na uku shi zaka zo ka shiga reinitialize le preference gashi nan, shi kuma nan le preference menene yake ni da reinitialize le preference. Bari mu karanta mu ji kujen nan aka ce cette opération a pour effet de réinitialiser tous les préférences relatives aux éléments suivants. Aka ce application désactivée, notification associée aux applications désactivées, application par défaut pour les actions, restriction des données en arrière-plan pour les applications, restriction d'autorisation. Aka ce les données liées aux applications seront conservées. To wannan duka wannan da 5 wannan da ku gani element da 5 wannan duka su ne kadai za su reinitialize. Application da ba ka aiki da shi wanda ka yi deactivate shi yana reinitialize. Notification inda ka yi ta application inda ka yi deactivate shi ma yana reinitialize duka kuna gani. Shi ma nan aka ce application par défaut, restriction and arrière plan duka suna reinitialize su ma. Kenan ka tashi kawai nan za ka zo ka danna in kana so ka yi reinitialize. Kenan nan party ɗinka na application ɗinka kadai su ne za su dawo normal su komo par défaut. Kun gani? To na hudu shine za mu zo reinitialize tous les paramètres du système, sai ka danna shi. Shi nan sai si réinitialiser tous les paramètres de votre téléphone mais ne passera pas votre donnée à partir de votre téléphone. Nan shi kuma parameter in duka telephone in ne zai reinitialize, amma données ɗinka na portable ɗinka bayya efface, yana nan nan parameter in duka. Example ka rasa kan gadon parameter in ka takule shi ka rasa inda zaka ga da ka zo nan in ka danna nan shi zai dawo par default, zai dawo baya kara ma wani abu baya rage ma, par default zai dawo kamar yadda take. Yana ka samu kan portable ɗinka. Shi kuma na biyar shine in ce ma mai gaba ɗayan da aka sa rétablir la configuration d'origine. Kuna ganin shi nan, shi wannan shine mai gaba ɗaya zai yi reinitialization portable ɗin gaba ɗaya da a z komi da komi ta dawo kama sabuwa ce, kar asalu a karton ta ka hudo ta yanzu. Shi wannan shine aikin shi kenan da ka danna shi ka tabbata portable ɗinka za ta yi reinitialize gaba ɗaya ka komi da komi. Jama'a akwai abu guda da mu gaya muku ba, a kowanne in ka danna reinitialization shi, kowanne in ka danna parameter ɗin shi, portable ɗin za ta mutu ta kunnu. Kenan pour rétablir la configuration par défaut shi za ta mutu ta kunnu. Jama'a ƙarshen bidiyon mu kar ka mance da Allah ka mana abone, in kuma ka yi ka danna mun like saboda shi yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ka yi partajen shi ga 'yan uwanka daga WhatsApp zuwa Facebook duka. Mun gode, kuma mun gode muna samun abone sosai. Godiya nake da sosai. Jama'a ku tarbe mu a bidiyo na gaba.
kai ta alawa